Salamu alaikum, ya kike ganin rayuwa a yanzu a cikin kasar Iran? Ai rayuwa a ƙasar Iran yanzu ya fi daɗi saboda gari ne wanda suka nuna ma duniya ko suke gwada ma duniya wani irin mutane ne su, saboda wai kawai ba su yadda a cutar da su, shi yasa yanzu garin Iran abin da ke tafiya shine mai haɗin kai ma ya fi yawa, kuma haɗin kai shine asali a cikin rayuwa, tunda Qur'ani yana ce mana a musulunci ana tare ya fi kuma kan mu rabu. Iran yanzu haɗin kansu ne shine weapon su, shine abin da yasa yau duk duniya ya gane wane ne Iran, saboda duk da bala'in da suke gani, duk da kafansu da sanctions da pressure da suke gani, amma wannan bai sa Iran wani ya so zai gwada power ba ya kawo shi kasa ya yi shirin ya hada hannu. A'a, Iran sun nuna ma duniya wani irin gari ne, ba wannan resilience, sun kasance suna nuna ma juna kaman ba za su ya bar wani ya zo ya shiga tsakanin su ba, kuma shine mafi alkhairi a tsakanin musulmai duk duniya baki daya. Mu duka daya ne, ya kamata mu kasance muna tare, haɗin kai, gwada alkhairi. To yanzu Iran abin da zilin nan ne ya kamata a karbi a hannunsu. Iraniyawa ba da kashin su nan ba zai kawo hallala matsalan ba.